Ubangijin mu kai ke da kaddara, ka kaddara kowace shekara mu ziyarci Annabi Muhammadu. Zana yau salati ga Annabi mijin Khadija ya ce ga Wahabi mai Madina mai dutsen Uhud. Tafiyar da nai can garin Makka karkashin masoyi kamar haka, dan gaske masoyin mun ziyarci yan uwan Abubakar, dan gaske masoyin Abubakar da dukkanin sahabban Hamidu. Dukkaninmu mun zo da fasfuna, duk abin da za a yi aka yi mana don saboda Annabi Muhammadu. Kowannen mu yayi kwalliyarsa tsaf, Laraba misalin karfe 8 muka tashi birnin Hamidu. Ga jirgin mu sunan sama Badar, lafiya kalau ba gadar-gadar, kai jirgin Badar din akwai gudu. Daga nan ƙasa ta Najeriya sai kawai a Sudan muka tsaya, sai a Jidda iko na Wahidu. Daga Jidda sai can Madinatu, cikin dare gari mai fakihatu mun ziyarci Annabi Muhammadu. Kwanan mu biyar muka yi sallama, muka ɗauki niyyar ya lamlama, yunwa wahala babu sun gudu. Muka ɗaura niyya da hamdala, Abubakar ya yi mana ruwan dala, dan gaske yana son Muhammadu. Mun yi umara duka lafiya, mun dawo ƙasa ta Najeriya, mun ziyarci Annabi Muhammadu. Ni ba za ni manta masoyi ba, Abubakar masoyin Mujtaba, dan gaske na Annabi Muhammadu. Sannu mai biyayya ga mahaifa, mai ƙaunar al'ummar Mustapha, shi mai haƙuri ne da zuhudu. Mai kyauta baya jin tsoro, ɗan gaske ya zama tauraro, inuwar mawaƙan Muhammadu. Shi ne ya kira mu ya raba mana, kujerun umra ya ce mana, mu ziyarci Annabi Muhammadu. Ina Hajji Hamisu Gibrima, gaskiya amana shi dama, ba shi razana bai bare gudu. Gibrima na faha ga kirki, shi halinsa baya bakin ciki, gaishe ka masoyin Muhammadu. Haji Ahmed National Lale, Usman Ilyasu Matawalle, Isa Abbas sun so Muhammadu. Ina sama Aminu hidima, sannan mu haɗa da Bashir shi ma, Nasiru Jakada da bai gudu. Shehu Sani ba zan mance ba, ɗan Maraya gaji wurin a gaba, Kadi Abba na san Muhammadu. Kadi halhala kun ji huza'i, wani Abba mai hali ne ba zallahi mai san Muhammadu. Ɗan Umar Madibu na jar ƙasa, ga injiniya Bashir a kusa, sai gire da Sani Mujahidu. IBB kun ji na ɗan gaske, Salisu yaro bashi yin sake, Dr. Isawa da bai gudu. Malam babba abin da yawa, na tuno da Sani Daurawa, Rob Azare shi da bai gudu. Kabiru wafa a gaishe ka, Hajiya ma haba ma shakka, kin fice a ƙaunar Muhammadu. Ni ne si da Abba ya kalla, mai ƙaunarsa ɗaha Rasulullah, shugaban gamayya da bai gudu.